Ja, das wäre mal eine Idee. Barca. Ja, wo Barca? Gira. Gira leicht. Alhamdulillah. Gibt's halt ja. Nico? Nein, dann nimmst du Nico. Sunan. Salima. Wow, das ist ja Sunan. Das ist. Aber nicht Sunan like that. Sunan Jai. Ja, Miki, das ist. Okay, kin san ni ba kone a nan Kano, saboda ina aiki da NGO, ina kai muku responsible Kano, to amma akwai wani gida wanda ya dana yake nuna wani babban gida, to shi ne gidan. Ina san gida? Ya rana zan samu nan babban kitso. Ku samu duk da dai wannan wani ban zan sa yi mana oda wata. Sai ya kwalli da gudu. Ya kamata ka gaskiya a canja gaba ɗaya sai ya yi. Okay, izu shi. Kana nufin za ka canza mu mai. Ah, gaskiya dai ya kamata ka canza. Amma yanzu ina ne gidan ku? Gidan mu? Kana idan ka shiga haka ka tuba na lungu kana shan kwana kin yana ni shi ne daga farko shi ne na farko da ka sha kwana haka bayan ka shiga gidan ba da mu insha Allah ai tunda mun haɗu komai nake a wurin gidan gani dan mota ta tana cin lafiya ta gidan gani yau ta bana so shure ta saboda kin san ina kai bola ta mu ba su san ne ba su ido yanzu ba da mu kin gani kake da mu sai mu Ah!